بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة دائمة بدوام ملك الله. إلهي فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله نبي الأمي صلى الله عليه وسلم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullah al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan channel mai albarka, mai girma, mai daraja, wanda yake ci gaba da fito muku da manya-manyan asararu fitattu mujarrabai da izinin Ubangiji. Alherin da ke cikin wannan ranar Allah ya haɗa mu da shi, akasin haka Allah ya kare. Allah Ubangiji ya albarkace mu, ya albarkaci rayuwarmu saboda mutuncin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. A yau ga mu ɗauke da wani sirri, fitaccen sirri ne a duniya. Sirri ne mujarrabi game da ɓangaren farin jini, maza ko mata, ɗan kasuwa ne kai, mai zaune gari banza ne kai, mai aikin siminti kai, ko menene sana'anka, ga sirri albarkacin Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Rajulun wani sa'un qulna hasha lillah ma haza bashar. Qulna hasha lillah ma haza bashar. Wannan asiri na farin jini, asiri na ɗaukaka, asiri na samun daraja, fitaccen sirri ne a idon al'umma, kuma ga shi mun fito da shi a wannan fage namu mai daraja, mai albarka. Sirri ne mai ƙarfin gaske, sirri ne wanda ya kama yadda kuka gan shi ana rubuta shi ƙafa 41. Ƙwarai da gaske ana rubuta wannan sirri ne ƙafa 41. In dai game da farin jini ne kai, ɗan kasuwa ne, malami ne kai, likita ne kai, wane ne kai, ko ma menene kai, ko babu ne kai, wannan sirri zai taimake ka. In dai game da farin jini ne kai, ɗan siyasa ne, to insha Allah wannan sirri zai taimake ka alfarman Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sirri ne mai ƙarfi, sirri ne mai mujarrabi. Yanzu yanda kuka ga a rubuta shi nan ƙafa 1, 2, 3, 4, 5, to alhamdulillah. Wannan ana laziminsa, aƙalla ana laziminsa, idan za a yi laziminsa ana laziminsa kullum 5,500 kwana 7. Qulna hasha lillah ma haza bashar, qulna hasha lillah ma haza bashar. Ana samun turaren Bukur Maryam da Bukur Yusuf a haɗa a wuri ɗaya. Ana samun turaren albarka, ƙwarai da gaske, sai a sa a ɗan cikin kasko, gaushi a cikin kasko, sai a turara su, kana jan wannan lazimi. Qulna hasha lillah ma haza bashar, qulna hasha lillah ma haza bashar. Da niyyar farin jini, to wallahi ɗaukaka ce mujarraba. Akwai babbar ta 12,000 ake yi kullum tsawon kwana 12. Ana fara aikin ne saboda aiki ne mai zafi, narin aiki ne game da farin jini. Ana fara aikin ne misalin daga 12 dare. Daga 12 dare ake fara aikin. Wannan narin aiki ne mujarrabin aiki ne, fitaccen sirri ne. Daga 12 dare har abin da zuwa ƙarfe 3 na dare za ka iya yin wannan aikin. Ƙwarai da gaske, aiki ne fitacce mujarrabi. Aiki ne fitacce mujarrabin sirri ne. Yanda nake gaya maka shi, ƙwarai da gaske, ko ka ja 12,000 ko kuma, amma in dai kawai ɗan buƙatar ka ne ɗan farin jinin ka sama ana rubuta ƙafa 41 za ka rinƙa rubutawa, ka rinƙa sha tsawon kwana 3. Ƙwarai da gaske. Ana zuba madaran hubbul khair a ciki. Ƙwarai da gaske ana zuba madaran hubbul khair a ciki. Kuma in ka gama yau za ka yi sadaka da nono, gobe za ka yi sadaka da nono, jibi ma za ka yi sadaka da nono. Haka ake aikin. To in dai rubutu ne haka za a aikata shi. In kuma wancan lazimi ne 12,000 kwana 12, ana haƙi da wannan abu. In ma 5,500 ɗin ne kwana 15 kenan, shi za a yi.
to shi ma ana hayaƙi da wannan abin da na gaya insha Allah. Ubangiji Allah ya ɗaukaka mai ba mu daraja saboda annabi. Ubangiji Allah ya biya mana buƙatunmu. In dai farin jini ne da ɗaukaka sirran an gama zancen ya ƙare alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a ya sa mu yi adace. Ci gaba da bibiya mu insha Allah, muna fitowa da manya-manyan sirri kamar haka insha Allah.